Barka da zuwa wannan shahararren channel mai suna Tushen Ƙarya TV. Ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Hajiya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya ina yini? Ani lahiya? Ya kwanan kuɗi da moni? Ya jin daɗi? Ya gani a sare? Ya samarin zamani? Masha Allah. Kin san abin da ya kamu? Wato wata bukata ta wani bala'i ne ta samu daga cikin zuciya. Ya ka ta kallo. Dai ya ne ga Na. ko dai in ci hashiyar ga. Na hito ko na ce ma shiga data. A'a to kai gare ka san ba mu gaddamarin da kai. Dan hakuri kamata a ce abin da nika so kai kaso kai wallahi wannan muna Ce ma na kana samu rabon hanyar da kai na ban makallo. ci ma mutunci wallahi bai mun waya Na bin maka. to don ka san ni mace Malama tsakanin ku magana take. Ina Hajiya. sauraron ka. kin san abin da kawai da kike wallahi zuciya tana bala'in sanki ko so irin wannan sun da ba a gane kala te ni so wanda nake miki wallahi na haukace gaba ɗaya ban ji in gani ke ko kashe ni kika yi ki kashe ni Daga nan in ki dai akan son ki ne na haisa in mutu daga nan ki hukun kuwa magana shi hada rishi. ko yakin badal ina iya yi akan ki ai so ina iya yakin badal akan ki dan haka kuma soyayya ki nika son ki faɗa man kalma irin ta soyayya da za ta sani daɗi in ji huda Kuma da su mun kyale da mu. a gaskiya ban kyali ta Bira. wallahi abuki na ban kyali ta na Bira rinka matsala. Allah ban kyali ta To bai da matsala. Da ka ta malama. Waka ya hanka soyayya to jittun gar layin cin gana kana fina lahiya. na mata ni hausan ki nake wa la ku kashe ni da ki ban yana ba da ki kashe ni ma akan mu Bai da ka. Da ka ta. Ake san kudin waye kin mara. Ko waye ni mara. Dan mai garin nan da kin mara. Muna ji da shi a garin nan. Ko dan gufte ne ya kama da sai na kula dan tai. Ka ga to ya jani ba dan murtani ni da ni ga nawa bana ba ma san shi Najeriya ba to ka ko san za a yi. Ka matsa mana ku. a waki na wallahi ni Matsa mana. a da Allah ya Matsa mana. da Allah waki na ka ya ke ba gani da nan ta wallahi tana samun bacci ne Ya miye? a waki na Zo mana. kai ba yi da haka nan amin ce ba za yi tin da yana taula Malama to ki zo mana ki karfan ta. sai ta ce tana sona Karfan ta da shi. kina sona Ina so ga ba kawai bai wanka kuma yanzu ya tare ne. ga waki na sheba wanka Ya matsala ka ji. an samu Ya kamata mu kama wanka. ai bakin yau ko kuta bata yin wanka ba kullun ina ruwa Bai da matsala. amma musu ya barin dan baki hankuri ya hankuri musu ya ta wani ayo wallahi abuki na ne daga yau na ba su ya haka in dai haka aka su ya na ta su ya Ka san wani da da kake ce babba. wallahi abuki na umma muna shi wallahi Hakuri hakuri. wallahi muna yi wallahi Kallo ku ba mu samu tsari. ba kallo ku ba kallo shi